kisan da aka yi wa Malama Ummul Khairi, masha Allah, alhamdulillah, na ga wani bayani na gwamnan jihar Kaduna inda yake cewa an kama mutane sama da guda 100, sannan kuma sama da 40 cikinsu an kama su da laifin wannan kisa. Gwamnan jihar Kaduna Alhaji Uba Sani ya yi ƙoƙari, ya yi kuma magana masu kyau. Allah ya ba shi ikon cikawa, inda ya ƙara da cewa Malama Ummul Khairi bata ji ba bata gani ba aka yi mata wannan kisa. Ya ce duk wanda aka kama shi da sa hannunsa a ciki dumu-dumu shi ma sai an ɗauki hukunci a kansa. Sannan ya ce hatta DPO nan da folisan wajen su ma ba za a bar su ba, za a yi bincike a kansu. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ba shi ikon gudanar da abubuwan da ya ɗauka. Abin farin ciki ya riƙe yaran nan, yana cewa zan ɗauke ku tamkar 'ya'yana, yana ba su haƙuri. Sannan kuma ya ce zai ɗauki nauyin waɗannan yara da karatunsu da komansu, sannan har da mahaifinsu duka zai ɗauki nauyinsu. To masha Allah, alhamdulillah, gwamnan jihar Kaduna wannan magana da ya abin yabawa ne. Allah ya ba shi ikon aikata wannan abubuwa da ya yi. Alƙawarin nan da ya ɗauka, ya Allah ka ba shi ikon cikawa, Allah ka ba shi ikon cikawa. Magana ta gaskiya shine mutanen da suka yi ma Ummul Khairi wannan kisa ba su yi adalci ba, sun ɗauki doka a hannunsu alhalin akwai hukuma. Wannan abu da suka yi ba daidai ba ne, sun kashe ta bata ci ba bata gani ba.